soyayya ta auren ki na ta yadda da suna ranar kusa ne murna in har dai baki zuciyata za ta yi guna yadda da ni soyayya ki bani ni in dai ga ki ya soyayya ban kokawa kin ce sai biya soyayya ne darawa ke ce tawa kin ban kauna ke ce tawa yan mata kyakkyawa yarinya kyakkyawa dube ta ba ta kula kowa ke kaunar ki a raina kullum tana ta hauhawa ga soyayya abun kya so ban daina ba na furci na soyayya ban fasa ba ni gori na ki yadda ni ba illa ba kyakkyawa soyayya na yo dace na baki so da kauna ta kin sassace ni dai farai a zuci kina nan da kwance zuciyata na baki jani mu je daki ke bi na ke ce ke mulki so mu je tawa dan baki so kauna ma har da kulawa yar gidan himma ce ni na yau dace dan ba ta shariya sannan ga tarbiya ke bi na dai na san dai kina da ba alkunya